Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan rana, barkanmu da wannan lokaci. Da ne farkon zo mutum ka wannan channel namu dan na subscribe mu like da share domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun dora. Alhamdulillah yau gashi mun fitar muku da wani mujarrabin sirri akan maganar mallakar hadimi ko abokin hurda duk wanda zai dinga taimaka maka a lamarin harkar makarantarka so da dama inda aka fi samun matsala kenan. Insha Allah sai ga almajiri ya bijirewa ya ta fama ya samu hanyar tasrifi wanda zai dinga abubuwa da shi wadda ga hanya mafi sauki mallakar hadimi wanda zai dinga taimaka maka cikin al'amuranka duk gaba daya wanda zaka dinga samun saki a cikin al'amuranka. Amma sai ga kamar almajiri ya ta faman neman hanyar tasrifi, wani ya samu wani kuma baya samu. Insha Allah lalle ya kamata wai irin waɗannan hanyoyi na samun hadimi wanda zai dinga kula maka cikin harkokin naka ka fita daga harkan buge-bugen kuɗi da sauransu. Na'am ba ce ba kyau ba amma alhamdulillah ya kamata almajiri kana da wannan hadimi ko don bincike kan lamarin mutane ko kuma don taimakawa al'umma idan sun zo da buƙatar su. Don bai kamata ce almajiri ka zo ka yi aiki ka karɓi kuɗi ka yi aiki wanda ya shafi rauhani kuma ba ga biyan buƙata ba. Lalle muna kira ga abi waɗannan hanyoyi don samun biyan buƙatan al'umma wadda za su dinga amfana. Allah sa mu dace. Da farko idan mutum na so ya aiwatar da wannan aikin ana samun ɗan ƙaramin yaro haka wanda bai wuce shekara 10 ba ko dai wanda bai balaga ba. To idan an same shi hakan sai a buga wannan hatimin a tsakiyar hannun wannan yaro. To idan buga wannan hatimin a tsakiyar hannun wannan yaron sai a kunna wannan buhur ɗin wannan incense wadda kuke gani an rubuta wannan akan wannan incense ana kiran shi da rauhan. Rauhan ake kiran shi turare ne baya da tsada haka na hayaki incense ɗin kamar da kuke ganin shi hakan. To idan an rubuta hakan sai a kunna wannan incense wato sai a cire sai a ɗauki hannun yaron nan a bar wato wannan hayaki na incense ɗin yana buga hannun wannan yaron sai a karanta Fatiha. Ana karanta Fatihan nan ne wato kafa 40. Yauwa idan karanta Fatihan kafa 40 yaron zai ji kamar hannun shi yana zafi. To idan yaron ya ji kamar hannun shi yana zafi wato turaren wato hayakin na buga hannun yaron ana karanta Fatiha. To lalle idan ya kai kafa 40 sai a bar yaron nan ya liƙa cikin hannun shi. To da ya liƙa cikin hannun zai gani shi wannan hadimin ya zo wani lokaci yana zuwa da doki wani lokaci yana zuwa da raƙumi haka ko giwa haka. To daga nan za ka dinga bayani da shi. To idan za shi wani lokaci yana ba da miliyan 1 ko miliyan 2. Wannan sirrin mujarrabi ne kuma haka yake ga mai neman karin bayani yana tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu kuma yana samun ta WhatsApp. Insha Allah wannan sirrin mujarrabi ne kuma haka yake. Lalle a kula da waɗannan hanyoyi wanda muke bayarwa akan abin da ya shafi hadimi saboda yana da matuƙar tasirin gaske. Insha Allah ga mai neman karin bayani yana tuntuɓa kan wannan lambar waya tamu. Assalamu alaikum warahmatullahi.